السلام عليكم ورحمة الله. أيها المستمعون الكرام، مرحبا بكم في قناة تعليم اللغة العربية في الدرس الثالث استخدامات أنا. جماعة دفاتن قوة يا يمتي لافيا. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna muku maraba da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta koyon larabci, inda yau da yardar Allah akan bayanin yadda ake amfani da ana, wato yadda mutum zai yi ya gabatar da kansa a yaren larabci cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Ina fata kuna biye da mu a cikin wannan darasi inda yau za mu tashi akan darasi na uku, ad-darsu ath-thalith, wato darasi na uku. Shi abin da zai koya mana shine yadda zaka gabatar da kanka da larabci. Amma dole da ke muna layin koyo mu taƙaita akan abubuwa 'yan kaɗan. Bari mu karanta darasin kamar yadda muka fara, ka maimaita bayan wannan karatu da zan yi. الدرس الثالث التعريف بالنفس. اسمي سمية. ميمتا. أنا. اسمي. أنا طالبة. ميمتا. اسمي سمية. أنا طالب. اسمي فوزان. أنا مدرس. اسمي يوسف. أنا مدرسة. اسمي هند. أنا طبيب. اسمي زيد. أنا طبيبة. اسمي فاطمة. da fatan dai ka ji yadda ake karanta wannan darasi. Bari mu je zuwa ga fassara. Muna karanta muna fassarawa, kai ma kana bin mu mai sauraro tare da karantawa da kuma fassarawa. الدرس الثالث. ميمتا. ma'anarsa darasi na uku. التعريف بالنفس. gabatar da kai. Yanzu dai ga wani hoto da kake ganin sa cewa ita mai wannan hoto ita ce za ta fara gabatar mana da kanta. Ta ce ismi sumayyatu. sunana sumayya. Kai ma idan sunanka Khalid ne za ka iya cewa ismi Khalid. Idan kuma sunanka Yusuf ne za ka iya cewa ismi Yusuf. Idan sunanki Khadija za ki iya cewa ismi Khadija, domin fassaran ismi din shine sunana, sai kuma mutum ya kawo sunansa a gaban wannan kalma. Da fatan dai kun fahimta. Kalmar ana abinda take nufi ni kaina kenan. Kai ma za ka iya cewa kanka ana. Faɗi mu ji me ma'anarsa. Ma'anarsa ne ismi sunana. Ismi shine me? Shine sunana. Idan mun duba ta dama za mu ga an rubuta ana, an yi amfani da ana. Idan mun duba ta hagu kuma za mu ga an yi amfani da ismi. Bari mu haɗa su baki ɗaya mu yi amfani da su a lokaci guda. Ana talibatun. Maimaita. ma'anarsa ne ɗaliba ce. Ismi sumayyatu. sunana sumayya. sunana sumayya shine ismi sumayya. Ana talibun. na gaba, ni ɗalibi ne. Ismi fauzan. maimaita. sunana fauzan. Ana mudarrisun. ni malami ne.
shi malamin bari to mu ji shi kuma ya faɗa mana sunansa. Ismi Yusufu, sunana Yusufu. To ka ji sunan malamin Yusufu kenan. Ana mudarrisatun, ni malama ce. Mimita? Ismi Hindu, sunana Hindu. To ka ji ita kuma malamar sunanta Hindu. Ikon Allah. So, ana tabibun, ni likita ne. Ismi Zaidu, sunana Zaidu. To masha Allah, sunan shi likitan namu sunan shi Zaidu kenan. So, ana tabibatun, mimita? Ni likita ce, mace kenan. Ismi Fatimatu, sunana Fatimatu. So idan kun lura akwai wani bambanci mafi sauki, kamar kalmar ɗalibun ɗalibi kenan. Idan kun lura ɗalibi namiji ake nufi, wacce take mace kuma za ku ga an ƙara mata ta'un sai a sa ɗalibatun. Ma'ana ɗalibun ɗalibatun, ɗalibun ɗalibi namiji, in mace ce sai a ƙara da tun sai dawo ɗalibatun. Idan mun lura da kalmar mudarrisun, yana nufin malami namiji amma kenan. Mudarrisatun sai mu ce malama mace kenan. So kaga ta'un ne kawai yake bambanta tsakanin su, tun. Kaga kaman tabibun shi ma idan mun lura abinda ya faru kenan, shi ma tabibun da kuma kalmar ta kaga wannan ta'un din ne duka ya bambanta su. Amma kowa in yana magana da kansa zai ce ana Muhammad, ana Isa, ana Zainab, ana kaza. To kai ma faɗi naka miji, ana menene kai kuma? To masha Allah. So kuma zaka ce ismi wani. To faɗi naka sunan. To da fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan shiri na ta'limul lughatil arabiyya. إلى ذلكم الحين نلتقي بكم في الدرس الجديد في الدرس الآخر إن شاء الله بإذن الله عز وجل. وشكرا لكم. كل منا الفهري دكو كدنا من علامة كونا دومين nuna kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan yare na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Idan kuma wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe domin ku dinga samun sabbi bidiyoyinmu wadda suke koyar da ku harshen ma'aiki alaihi salatu wassalam. A kullum muna alfahari da ku kuma muna ainihin jin daɗin yadda muke gudanar da mu'amala da ku. So masha Allah, sai mu haɗu da ku a kashi na gaba.